wanda suka sanya a cikin fulawa zuwa birnin London ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke. Taskar Hausa TV, labaran ƙasa da na ƙetare. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin labaran duniyar na wannan rana. Shirin da muke karanto muku labaran abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka amma da sassan duniya baki daya. Duka dai daga nan channel ɗinmu mai suna Taskar Hausa TV. Amma kafin mu je gajerin labaran da muke tafi da su a wannan rana, idan wannan ne kawo ziyarar ku na farko wannan channel namu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Domin hakan wanda suka sanya a cikin fulawa zuwa birnin London ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos. Cikin wata sanarwa da daraktan yada labarai na hukumar Femi Baba Femi ya fitar a yau Abuja, ta ce Abiora ya faɗo komar hukumar a ranar Alhamis 28 ga watan Satumba, wanda aka kama shi da kayan maye mai nauyin kilogiram 200 yana kokarin safarar su zuwa kasar Birtaniya. Haka kuma a sumaman da rundunar reshen birnin tarayya Abuja ta kai a ranar Juma'a 29 ga watan Satumba sun kama wata kwantena mai rijista BDG 41XM ta taho daga Lagos zuwa Kano a yankin Gwagwalada da ke birnin tarayya Abuja. A nan jihar Kano kuma rundunar ta kama Ado mai unguwa mai shekara 70 a ranar Asabar 30 ga watan Satumba da kayan maye mai nauyin kilo 143.2 a ƙauyen Dinderi da ke karamar hukumar Tofa, yayin da jihar Enugu a makamanciyar wannan rana hukumar ta kwato kayan maye mai nauyin kilo 110.6 a cikin wani shago da aka rufe a sabuwar kasuwar Arena. Shugaban hukumar kashe gobara na jihar Kano Alhaji Hassan Ahmed ya ce kayan aiki da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samar hukumar za su taimaka wajen bunƙasa ayyukanta. Shugaban hukumar ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da wakilin Jamilu Murtala Musa Kore na da ci gaban wannan rahoto. Alhaji Hassan Ahmad Muhammad ya ba gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kwamishinan ayyuka da raya ƙasa injiniya Marwan Ahmad bisa samar da kayan aiki a hukumar kashe gobara wanda za su bunƙasa ayyukan hukumar. Daraktan hukumar Alhaji Hassan Ahmad Muhammad ya gode wa gwamnan Kano da kwamishinan ayyuka bisa biyan kudin asibiti na aikin da za a yi wa mataimakin daraktan hukumar Malam Awal Isa saboda raunukan da ya samu a lokacin da yake bakin aiki don ceto rayuwarsa. Shekaran jiya mai girma gwamna ya biya kudin aikin nan, daga nan zuwa kowane lokaci ana iya kwantar da shi a asibitin da a ceto masa lafiyar sai zai ci gaba da aiki da mu kamar kowa. Da yake bayani kan nasarorin da gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf ta samu na cika kwana 100, ya bayyana gamsuwa da irin ayyukan alkhairin da gwamnatin ta yi. Sakon bangajiya ne da murna ga mai girma gwamna da tawagarsa a sakamakon gangamin taro da aka gabatar a Indo Stadium wanda an yi shi lafiya an gama lafiya. Sannan ya taya gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cikar kasar nan shekaru 63 da samun yancin kai. Alhaji Hassan Ahmad Muhammad ya buƙaci al'ummar jihar Kano su ci gaba da bada haɗin kai wajen ci gaban jihar Kano. Sannan ya godiya ma'aikatan hukumar bisa haɗin kai da suke bashi wajen gudanar da ayyukan hukumar. Jamilu Murtala Musa Kore ɗauke da rahoton. A jiya ne ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta kira ga gwamnatin tarayya ta saki asusun ajiyar kuɗi na wasu 'ya'yanta a faɗin ƙasar nan bisa halin kuncin da suke ciki. Sabon shugaban ƙungiyar na ƙasa Dele Abdullahi Olai Tan ne ya kiran a yayin taron ƙara juna sani karo na 43 da aka gudanar a Ilorin babban birnin jihar Kwara. Ya yi kira a sake duba a kan horon domin samun ingantaccen likitoci masu neman ƙwarewa domin inganta harkokin lafiya. Mai makarantar madarasatul al'aminatul litahfizul Qur'an Islamiyya da ke layin Yakubi Shandam a nan Kano, Hajiya Amina Haruna Shanono ta buƙaci a su tabbatar 'ya'yansu sun samu ilimin addinin musulunci. Hajiya Amina Haruna Shanono ta bayyana hakan ne a wajen saukar karatun Alkur'ani mai tsarki na ɗalibai 13 na makarantar, kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Hajiya Amina Haruna Shanono ta gode wa iyayen yara da ɗalibai da malamai da sauran mutanen da suka zo
domin murnar saukar karatun alkur'ani na makarantar. Ta yi addu'a ɗaliban da suka soke karatun alkur'ani ya kasance na tsoron Allah, tare da ba sauran ɗaliban makarantar damar soke karatun alkur'ani. Ajiya Amina Haruna ta bayyana jin daɗinta bisa irin ci gaban da makarantar ta samu, wanda zuwa yanzu kimanin ɗalibai 250 sun soke karatun alkur'ani a makarantar. Kuma wannan sauka ita ce ta 8. A yanzu waɗanda suke bin wannan su 52. Allah ya daba muna da rai in sun cika duk ka'idoji za su samu. Kuma makarantar nan da a falo na ake babu wurin zama, to amma cikin yarda Allah gashi ta samu wajen zama, tana da ajujuwa 5 a yanzu, kuma tana da filin da take nema cikin yarda Allah da amincinsa. Allah ya gina mana ita. Ta shawarci iyayen yara su kara dage dantse wajen sauke nauyin da Allah ya dora musu na ba 'ya'yansu tarbiyya. Ina kira ga iyayen yara, ba wai na wannan makaranta ba, duk inda ɗanka yake dama kai Allah ya dora tarbiyya, kuma babbar tarbiyya a gare ka shine ka ba ɗanka ilimin sanin addini da na zamani. Duk abin da zaka ba ɗanka a makaranta, ka kai makarantar boko ba kamar ta addini ba, domin ita za ta amfane ka duniya da lahira. Muna karɓar 1,500 a tam wanda za a sai kayan aiki a makarantar nan. Bayan nan babu wani kuɗi, kaga 500 kenan a wata. To amma wani zai shekara 2-3 bai bayar ba, amma ba ma kora, amma zai je ya biya 100, 150, 80 kuɗin makarantar boko. To ba mai wa kan adalci ba, domin musulunci shine addinin mu, kuma babu wanda zai tashi ko iso ya tashi a tutar ba ta musulunci ba. A nasa jawabin, shugaban taro Alhaji Bello Dan Mai Soro ya buƙaci iyaye da masu hali da ke cikin al'umma su taimaka makarantar domin ci gabanta. Shi ma da yake jawabi, shugaban makarantar Malam Sadiq Abdullahi Sani ya yi bayani akan irin ci gaban da makarantar ta samu, da suka haɗar da buɗe ɓangaren tahfiz da na ɓangaren mata. Malam Sadiq Abdullahi Sani ya kuma yi bayani akan ƙalubalen da makarantar take fuskanta, da suka haɗar da ƙarancin ajujuwa da rashin abin zama da ƙin biyan kuɗin makaranta daga wasu iyaye. A nata jawabin, wakilin Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje bisa wakilcin Hajiya Yarda da Mai Kano Bici ta yi alƙawarin taimakawa makarantar. Daga bisani an karrama waɗansu bayan Allah waɗanda suke ba da gudunmawa wajen ci gaban makarantar. Ƙarshen rahoton kenan daga Abdullahi Adamu Dirmin Iya.